فقه المسلمين أقوي كسر مسلمي أقوي كسر كافري كسر شن كافر سما بكشي ده ما إني ده مني أقول أن سكي المحارب ولا أن أكياكي نسو ولا أن سن زار كان سك ليكي أكم مسلمي لين سك أكم مسلمي ناس أو كم سكوا كل سنة شيء شيء ناس أو كم سك مسلمي ستة ده يجي ولا نانا كنا سدار الحرب كسر ياكي maza su shigo kasar musulmi su ma musulmi ba su ga inda suke ba dan ba a ga bici kowa ya ga wani zai yi kansa ne to wanda nan akwai kuma almuahadun akwai wadanda aka yi alkawari da su aka yi yarjejeniya ta tsagaita wuta da su shine alahad an yi yarjejeniya ba fada ba yaki to su ma kasar su irin wadannan kafir su ma hukuncin su da babba a taba su in dai har musulunci ya yi zauna ya yi yarjejeniyar ba faɗa to ba maganar kuma ka taɓa su ka taɓa su to kamar ka taɓa musulmi ne za ka kwashi kashin ka a hannu musulunci ba zai kyale ka ba a shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kashe mu'ahad to ba zai shaki kashin aljanna ba wanda ya kashe irin wannan kafirin da aka zauna aka yi yarjejeniya ba faɗa ba tashin hankali ba tashin hankali in wani ya saɗa a cikin musulmi ya kashe shi annabi ce ba zai shaki kashin aljanna ba kaga ƙarshen dai narko gara ce a yi maka duka a nan ka shiga aljanna ko ba a kashe ka amma ka shiga aljanna za ce ba ka shaƙi ƙarshen aljanna ba to waɗanda ana kiran su almu'ahadun akwai almusta'badun almusta'man almusta'man shi ne wanda ya fito daga ƙasar da ake yaƙi da su amma kuma an ba shi lamuni cewa kai ka samu tsaro kana iya shigowa cikinmu kai abinda kake kamta ana kiran wannan kafirin musta'man wato an ba shi aman to duk wanda aka ba shi aman to ba wanda ya sai ta ba shi kuma shi aman a cikin musulunci duk kankantar musulmi zai iya ba wa wani kafiri aman kuma ya shiga cikin aminci kenan ba wanda ya sai ta ba shi wannan shine hukunci in lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adahum المسلمون تتكافؤ دماؤهم جنان المسلمين دوك ديني دو وانا جن المسلمين اكا زبرتو كنش الديني بابا مقرر وانا ببني وانا يارو دي وانا تنبي يعني وانا تنقلانا دي ما وانا دو مسلمين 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 جنان سا بيهالة تعتمشي وانكما تعتمشي اكو اساسا وكما ديا شيني معنى تتكافؤ دماؤهم سنتي ويسعى بذمتهم ادناهم وانا يتم في كنكان تتكنسو zai iya ɗaukar alkawari a ciki zai iya ɗaukar musu alkawari duk ƙanƙantar musulmi zai iya ɗaukar ma wani alkawari saboda haka in yau ana yaƙi da wata ƙasa ta kafirai sai wani daga cikin ƙasar sai ya shigo cikin ƙasar da ake da ta musulmi sai wani ya san shi sai ya ce wani na ba shi aman na ba shi abinci to daga lokacin ba wanda zai taɓa shi ya gama abin da zai iya tafi shine almusta'man wannan doka ce a musulunci lokacin da aka yi fatu makka ummu hani akwai wanda ta bawa aman ta ce ta ba shi aman a cikin garin abin nan sai ali yake cewa sai ya kashe shi ta zo ta gaya annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce a jarti man ajarti ya ummu hani wannan da kika bawa kariya ni ba na ba shi to wanda shi ne almusta'man shi almusta'man kafiri ne wanda asalinsa ana yaƙi da su amma wataƙila akwai wani ɗan uwansa cikin musulmi da ya musulunta ya dawo cikin musulmi da ya zo gurinsa sai ce to wane ne a ƙarƙashin kulawa ta kariya ta to ba ta ba shi sannan kuma akwai ahlin zibba akwai zibbiyun zibbi shi ne wanda yake rayuwa a ƙasar musulmi ƙasa ce ta musulmi amma akwai kafirai a ciki kamar kafirin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da su to waɗanda su ne ahlin zibba to su ma suna da amana su ma ba a taɓa su su ma kamar sauran 'yan ƙasa suke duk haƙoƙin da ake ba wa ɗan ƙasa su ma za a ba su illa iyaka ne ba a fita da su yaƙi ba a zo a karɓi zakka a wajensu in za a tafi yaƙi ba a fita da su ba saboda wanda ba a kan musulunci yake ba ba a cewa a taho a tafi yaƙi da tare a tafi jihadi tare sannan ba za a je a ce ba da zakka ba tunda ba a karɓar zakka a gurin wanda bai musulunta ba to amma akwai jizya da aka ɗora masa shi tunda ba za a fita da shi yaƙi ba in yaƙi ya zo zai ci garin musulmi ne za su yi su kare shi shi yana kwance gida da matarsa
sannan ba za a karɓi zakkarsa ba ko kuɗinsa. To kaga shi to bai zai yi wa ƙasa ya ba da gudunmawa in haka ne. Ba zai ba da gudunmawa da rayuwarsa ba, zai ba da gudunmawa da dukiyarsa ba, sai aka ɗora masa jizya. Ceto jizya za ka bayar, jizya shi ne wani kuɗi da za a ɗora wa mutum gwargwadon ƙarfinsa. Ita jizya ba ta da wani ba wani fix amount ba ne da ake cewa kaza kowa zai bayar, a'a iya samun ka iya abin da za ka karɓa wajenka. In ma ka zo ba ka da shi shikenan sai a gyare ka. To kaga ba wanda zai zo ce musulunci ya zalunci wanda ba musulmi yana karɓar jizya a wuta. To yana karɓar zakarsa ba a karɓa, ta musulmi ake karɓa. Idan al'umma tana buƙatar wani aiki da za a yi wa da kuɗin musulmi za a yi ba, da nashi za a yi ba. Sannan aka tashi yaƙi ba a fita da shi, shi yana gida kwance da yaransa. To wannan jizyar da aka ɗora masa ita ma daidai ƙarfinsa. Ba a ce da shi kowa sai ya ba da kaza ba, a fix amma ba wani fix amma ba ne aka ce bayar. Wani abu ne ake duba gwargwadon samun sai gwargwadon abin da za a karɓa wajensa. To wannan su ne kashe-kashen kafirai kuma ko ɗaya da hukuncinsa. Kamar su Khawarij, daga su kawai sai mayaƙa, babu wasu, daga su sai kafiran yaƙi. Darul Islam su ne su, sannan Darul Harbi su ne sauran musulmi. Kaga tsananin ya yi tsanani. Kusan waɗanda suka kwaikwayi wannan aƙidar duk su ne wanda suka shiga harkar Khawarijanci, za ka ga tafiyar kenan. Za ka ga lokacin da Boko Haram ta yi Boko Haram, wata ƙyale, ba wanda ta ƙyale. Ya zo a sa bom a masallaci, a sa a kasuwa, a sa a hanya, a kashe musulmi, a kashe wanda ba musulmi, kowa ma za su kashe. Saboda mai, saboda su kaɗai ne jininsu yake tsararre, amma kusurin kowa ya halatta, saboda mai, saboda ba ka cikinsu. In kana so ka kai labari to ka dawo su, ka zama su. Su ma kuma a tsakaninsu kuma su ma suna ta faɗace-faɗace suna kashe junansu.